Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Kamar yadda muka ce za mu maka bidiyo akan yadda za ka samu kuɗi da Opay. Kusan kowa ya san menene Opay, idan ma baka da shi za ka iya hawa ka iya kawa Play Store, ga nama a nan sai ka danna a kai. Bayan ka danna ya buɗe maka kamar haka, sai ka rubuta a wajen Opay. Kamar yadda kuke gani, bayan ka rubuta Opay ya buɗe ma, mu tun da mun riga mun ɗauko buɗe shi kawai zamu yi, sai mu zo kamar yadda kuke gani gashi anan Opay ya zo gashi anan, sai ka danna a kai. So bayan ka danna ya buɗe ma kamar haka, sai ka danna akan nan inda aka ce mi, gashi anan sai ka danna a kai, gashi mi, sorry, sai ka danna anan inda aka ce mi din nan, gashi sai ka danna a kai. Bayan ka danna ya kako waje kamar haka, sai ka danna akan nan inda aka ce login. Bayan ka danna akan login, kai idan budewa za ka iya zuwa ka danna akan inda aka ce sign up din nan. Kamar yadda kuke gani, idan ka rubuta akan sign up din nan sai ka je ka dora. Mu tun da mun riga mun bude shi, kawai dora lambar waya zamu mu bude mu ci gaba da to sai mu sa lambar wayar da muka yi amfani da ita da applications ne. Shi nan muna rubuta, sai mu rubuta code din mu. Bayan mun gama rubuta, ga wani waje nan da aka ce log in, sai mu danna akai. Kamar yadda kuke gani ga Opay din mu nan ya bude kamar haka. Yadda ake samun kuɗi ta Opay shine referral friend. A duk lokacin da ka turawa friend ɗinka ɗaya ya bude Opay din nan, za su baka naira 250. Duk mutum ɗaya idan ka tura masa ya bude, abinda za su baka shine naira 250. Kaga kenan idan ka dage a rana kana ko mutum goma kake tura, idan ka lissafa kana da kuɗi mai yawa. Inviting your friend and they will send you buzz, naira 250 za su baka duk mutum ɗaya idan ka tura masa. Kuma daɗin samun kuɗin shine duk mutum ɗaya idan ka tura masa ya transfer da application ɗin nasu na Opay, ko kuma ya sa ko kuɗi ya sa masa, a haka ma za su ƙara maka wani kuɗin bayan naira 250 ɗin da suka baka. Wannan shine bidiyo akan yadda za ka samu kuɗi da Opay. Idan baka da shi sai ka Play Store ka ɗauko shi, ana samun kuɗi sosai da shi. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon. Muna roƙon ka danna maka like idan ya burge ka. Idan wannan ne zuwan ka farko akan channel ɗin mai suna kasuwancin yanar gizo, muna roƙon ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun saki. Mun gode.